waɗannan da kuke gani a daidai wannan lokaci hakimai ne daga cikin hakiman sarkin Kano wanda suka zo za su shiga ta kofar fadar sarkin Kano a daidai wannan lokaci aka hana su shiga. Daga cikin su zamu iya cewa manya-manyan 'yan fadar sarki ko kuma an hana su shiga, wasu san sun koma ta gefe an hana su shiga wannan kofa. Su dan maliki ne, akwai dan maliki a cikin su da kuma fagacin Kano shi ma an hana shi shiga cikin wannan fada da kuma ambassador da an hana. Ya ciwo